sannan an yadda za su tattauna, amma ba zai zama watakila dole ya zama ka'ida ba duk wata ko duk mako kaza sai an je, wannan ba dole ba ne, amma tattaunawa da ake yi saboda fahimtar juna. In aka je tattaunawa zance ba kawai hira za a yi ta yi ba irin na samari, ni dan mai kuɗi ne, ni mai kaza kaza ne, in na aure ki zan kaza, ta faɗa. Tattauna za a yi sosai don ka fahimci wacce za ka aura tana da saurin fahimta ko ko tana da wahalar fahimta al'amura, sannan ka sani mai saukin hali ce ko ko bahaguwa ce ko kuma muskila ce ma, duka gane wannan. Sannan ka gane wacce take da haƙuri, ka gane mai mita, sannan ka gane mai ƙwauro, ka gane mai albabazaranci. Ko ta hanyar ruwa ana zane ba gaske da Allah an ci aje a kamun ruwa mana, amma a kwano nake zo ko a wani kofi, in ta kawo maka murfin kwanon yana yawo a kai saboda cika, to ka shirya in ka zo abin da ka ka a gidanka na wata daya wataƙila kwana 15 zai ƙare. wa ganganci ta bada bi'a ta ce aka sai dai kai mata tarbiya. wata kuma an kaza da gidan da ruwa a gidansu mankas sai ta zo maka shi a gindin kwano, to ka san tana da kwauro, tana da rike hannu, to duk wannan a wajen zance ake fahimtar ta. Ita ma in tana da basira ta fahimce ka lokacin da kuka zo zama, ta san haka aka gine ka, kai ka san haka aka gine ta, to sai ku haƙuri, sai ku tafi da wannan. shi sa annabi alaihi duk iyalansa alaihi salatu wassalam ruwanullahi alaihi zaka ga kowace na tafi da ita ta inda ya gane ta. na Aisha radiyallahu anha saboda akwai karancin shekaru da kuruciya, in ta aikata abu to yana mata mu'amala ta mutu uzurin wannan. kamar na Ummu Salama radiyallahu anha tana da saurin fusata, radiyallahu anha ya san haka take, in ta yi wannan sai dauki mataki wanda zai daidai da ita, wanda ba zai wahalar da ita ba. alaihi salatu ba ka iya canji mutum a ginin halittarsa, amma za ka yi hakuri da shi ka saita shi. to wannan shi ake bukata a harkar neman aure.